To fa wata sabuwa. Jana'izar masussuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu biyo mu da kallon a wannan shafi, barkamu da haka, da fatan kun kasance cikin ƙoshin lafiya. To fa da zafinta ko kuma mu ce da ɗumi-ɗuminta. Kafin mu je cikin shirin ga dangadan ku ga yadda ta kaya. Kar ku ga mun ce jana'izar masussuka, ku ɗauka masussuka wai Allah ya masa rasuwa. Masussuka na nan garau da lafiyansa. To amma mun daɗe ba mu samu update mai zafi akan masussuka ba, wanda wato aka yi kusan binne shi baki ɗaya da hujja fa kamar irin wannan bidiyo. Da haka idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ji kuma za ku ga abubuwan ban mamaki da al'ajabi dangane da aƙidar wato Yahaya Masussuka. Idan ba ku manta ba, shi wato Malam Yahaya Masussuka yana daga cikin abin da za ku ji yana maganan cewa wai babu inda aka ce a yi sallah raka'a biyu asuba, ko a yi raka'a huɗu azahar da la'asar, ko magariba uku ko isha'i. Yake magana duk hadisan duniya babu inda aka yi irin wannan, in kuma akwai a kawo. Da dai sauransu maganganu irin nashi wanda suke wato jan hankalin mutane sosai, inda aka samu mutane da dama suke masa kallon cewa ya kawo abin da babu wato wanda ya sai tunkare shi. To idan kuka yi cikin wannan bidiyo za ku sha mamaki. Amma kafin mu haɗa ku da wanda wato ya zo shi da kayan aiki, zai masa raga-raga amma fa da hujja fa. Mabiya Masussuka sai dai ku yi haƙuri fa. Aiki ne biyu ta kanku. Yawwa. To bari mu fara muku da malam, ko kuma ce Sheikh Imam Junaidu Bauchi, ya ɗan fara tsokalo mana shi. Idan ya taso kuma ya yi yunƙuri, to sai kuma haɗa shi da wancan bawan Allah, sai isa wato ya iya binne shi kawai a wuce gurin. Da haka mu fara da Imam Junaidu mu ji shi wani irin saƙo yake ɗauke da shi, kana sai mu haɗa ku da ainihin jana'izan wato tashi shi Masussuka ɗin, ku ga yadda al'amura suke tafiya. Muna muku fatan alkhairi kuma na share ɗin wannan bidiyo. Mun gode. Wallahi ba mu ba su. Yanda muke faɗa da wanda za su ƙaryata mana shegunanmu, su ƙaryata mana babu mu babu aƙidan da za a na zagin hadisan manzon Allah, babu mu babu su. Wallahi ba mu ba su. Yanda muke faɗa da wanda za su ƙaryata mana shegunanmu, su ƙaryata mana jagororinmu, to a hara abin da ya fi dacewa in an fito ana ƙaryata manzon Allah, ana ƙaryata hadisansa, mu fito mu tada jijiyan wuya mu ce ba mu yarda ba. Kuma ba ruwanmu ko shedan ne yake yakansa a lokacin, ba za mu bari mu ce sai shedan ya gama. Shedan ya yi nasa daban, mu yi namu daban. Allah ya hukunta kowa da niyyansa. Mu anan muke. Kun ga wannan manya-manyan malaman hadisi, Ibn Tulun, da ya yi musu wannan wato alheri, Allah Ubangiji sai ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Kuma daga cikin abubuwan da wannan hadisi yake nuni a kai shine ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma manzon Allah ya ce a yi mawana kaza. Manzon Allah ya ce wane. Shi yasa su masu karyata hadisi kullum da ka ji su da sabon al'amari. Kullum sai ka ji su da sabon al'amari. Saboda abu ne a burkice. Addini ka ce da ka yi shi ba hadisin manzon Allah, dole zai zama a burkice. Ba a san ina ne makaman abun ba. Yau ka ji su sun zo suna magana jifan shedan. Ai jifan shedan, ba wani maganan jifan shedan. Shedan da Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, ta yada aje da ƴan tsakon kwani ana jifansa. Wanda ai sai dai aje da nukiliya ko aje da ekwa. Shirme malam, shirme. Wa ya ce maka shedan ake jifa? Ba Hausawa bane kawai suke ce jifan shedan? Sunan gurin kan ba Jamarat bane? Yana cikin mashair, kuma bautan Allah ne, kuma Allah Ubangiji yana da hikimarsa cikin fardanta abin da ya fardanta, yana da hikimarsa cikin hana abin da ya hana. Shi yasa addini ba ana auna shi bane da doron hankali. Shi hankali bin addini yake yi, ba addini bane zai juyo ya ba hankali dan baka gane abu ba.
ba kai ne da ka zo ka yi alola, bayan ka yi alola ka zo ka kabbara sallah ga jikan alola ga komai a jikinka, in kai tusa sai a ce alolan ya warware ba. Sannan in ka fita baka samu ruwan da ka yi alola ba, ko da ruwa na diga a jikinka na alolan da kai wanda ya karye, sai dai ka dangwali kasa kama ka a hannunka da fuskanka, shine taimama, fa tayammamu sa'idan tayyiban. Auna da hankalinka ka fitar mana da karatu. Allah ne ya fardanta, Allah ne ya ce. Kuma yanzu wanda zai zo ya kalli jamra ya ce jamra, wanda jamra yana daga cikin rukunai na aikin hajji, ya rushe wannan, to shi kuma a rukunin aikin hajji me ya bar maka? Ya zo ya ce maka ruwan zamzam ɗaya yake da kowane ruwa, shi kawai maganin kishi yake. Ai idan da a ce ruwan zamzam waraka ne da duk an rufe asibitoci. Kaga wannan izgili ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Likitan ma da yake bada magani ba shi yake warkarwa ba, Allah ne yake warkarwa. Inda likita shi yake warkarwa da bai mutu ba, shi da bai yi rashin lafiya ba. Magani nawa aka sha aka mutu? Ai duk wanda ya yi imani cewa wani magani tasirinsa shi dai tafiyar da cuta, bai imani da Allah ba. Allah ne mai warkarwa. Allahn da zai warkar da kowane irin nau'in magani ne, shi yake da ikon ya warkar da ruwan zamzam. Ruwa ma ya fi kusa da abin warkar da cuta. Amma a faɗi magana mara daɗi, shi kenan sai wasu su kama dariya. Ai ba mu ya taɓa ba, ai ba mu ya taɓa ba. To me kake so a taɓa? Ba ko aka taɓa ba ko? Ba kunya ba tsoron Allah. To mu an taɓa mu, kuma bara mu ba. Kuma ai duk masu karyata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai su sun san su mayaudara ne. Su sun san ba addini suke yadawa ba, san zuciya suke yadawa. Yaudara ne da sunan Alƙur'ani, kuma yaudara ne da sunan addini. Addinin musulunci umarnin Allah ne da umarnin manzon Allah. Manzon Allah kuma shine ya fassara abinda Allah ya turo shi da shi cikin maganganunsa da ayyukansa da umarninsa. Don haka cewa ba wani hadisi na umarni, ba wani hadisi na hani, ba wani hadisi na aiki, kaga wannan kuma jirkita addini ne da juya addini. Shi yasa su masu karyata hadisi kullum da ka ji su da sabon al'amari. Kullum sai ka ji su da sabon al'amari, saboda abu ne a burkice. Addini ka ce da ka yi shi ba hadisin manzon Allah, dole zai zama a burkice, ba a san ina ne makaman abun ba. Yau ka ji su sun zo suna maganan jifan shedan. Ai jifan shedan ba wani maganin jifan shedan da Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, ta yada duk hadisin duniya babu wani hadisi wanda ya zo da maganar duk hadisin duniya babu wani hadisi wanda ya zo da maganar raka'o'in sallah da lokutan sallah jimlace, babu wannan hadisin. In dai hadisi ne to har abadan duniya wallahi sai dai ka bar sallah, amma ba wani hadisi da ya taba ce maka yi sallah azhar raka'a 4, yi sallar la'asar raka'a 4, yi magariba raka'a 3, yi isha'i raka'a 4, yi asuba raka'a 2. Babu wannan hadisin kwata-kwata. Kuma har yanzu ina nan kan bakana, saboda a cikin hadisan duniya ba wannan hadisin. A ga hadisi rubuce cewa ya bada wannan umarnin, babu shi. Wannan kalubalen yana nan. Na'am, dan uwa kamar yadda kuka saurara ya ce babu, ni kuma insha Allah zan kawo duka hadisan da suke magana, ko kuma duka sallolin nan zan kawo hadisan da suke magana akan adadin raka'o'in su tun daga kan sallar asuba har zuwa sallar isha. Zan kuma kawo da reference da lambar hadisi, ya ce duk hadisan duniya babu. Sannan kuma zan kawo a jumlace, mu da shi sai ku yi alan kalkalanci wane ne makaryaci. Sannan zan so ku yi tagin dinsa da mabiyansa, ga wanda yake da shirya zai iya shirya. Insha Allah kamar yadda na faɗa zan kawo a dunkule a farko, sannan kuma kowace sallah zan kawo a rarrabe. A gurguje mu je wato a dunkule. Hadisin da zan fara da shi, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba ta
631 manzon Allah sallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yanda kuka ga ina sallah. To a mu je mu ga yanda sahabbai suka rawaito mana adadin rako'i a sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu shiga cikin littattafan hadisi. Hadisi na farko da zan fara da shi shine hadisin Abdullahi dan Umar, wanda Imam Bukhari ya kawo hadisi mai lamba ta 1180. Yake cewa sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam az-zuhr arba'an. Nayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azhar mun yi raka'a hudu, annabi ya sallah raka'a hudu, wa ba'da rak'atayn, bayan ta yi nafila raka'a biyu. Yace wal maghribi thalathan, yayi sallar magriba raka'a uku, wal isha yayi sallar isha arba'an raka'a hudu, wal fajr rak'atayn, yayi sallar wato asuba raka'a biyu. Kaga a wannan hadisin ya kawo mana sallar asuba, sallar azhar, sallar magriba, sallar isha, sallar la'asar ce Abdullahi dan Umar bai sami yin ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ba. Mu je hadisi na biyu, hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisin Imam Ahmad bin Hanbal wanda ya kawo shi hadisi mai lamba ta 26,338, wanda na Aisha take cewa inna awwala mafturida ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rak'ataini. Farkon abin da Allah ya fara farlantawa ga manzon Allah sallam a sallah shine raka'o'i biyu. Tace illal magriba, wato sai sallar magriba fa innaha thalathan, wato ita sallar raka'a uku ake yin ta. Fa innaha kanat thalathan, wato ta kasance raka'a uku ake yin ta. Tace thumma atamma Allahu salata az-zuhra wal asra arba'an, wato fil hadri. Manzon Allah Allah sai cika sallar azhar da sallar la'asar su zama raka'a hudu a halin zaman gida. Wa fi safri, wato raka'ataini a halin tafiya kuma raka'o'i guda biyu. Wannan a jumlace kenan. To mu je a rarraba kowace sallah za mu ambace ta, mu kawo hadisin da yayi magana akan ta. Mu dauko sallar asuba, salatul subhi, salatul fajr. Hadisin Amru bin Qais bin Amru, hadisin wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, hadisin mai lamba ta 1267. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Amru bin Qais yace ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yusalli rak'ataini ba'da salati subhi, yayi sallah raka'a biyu bayan sallah asuba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa salatu subhi raka'ataini, ai sallah asuba raka'a biyu ake yi, naga ka tashi ka ƙara wata sallar. Sai mutumin sai yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ban yi raka'atul fajr da ake yi kafin sallar asuba ba, shi yasa yanzu na tashi nake yin ta. Kaga a wannan hadisin manzon Allah karara ya ce ai sallar asuba raka'a biyu ce. To mu je sallar azhar. Sallar azhar, hadisin Anas bin Malik wanda Imam Bukhari ya rawaito shi, yake cewa hadisi mai lamba ta 1089, yake cewa sallaitu zuhra ma'al nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madina. Nayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, sallar azhar arba'a, wato raka'a hudu. Yana faɗan adadin rako'in da yayi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu je sallar al'asar. Sallar la'asar mu ɗauki hadisi wanda yake a cikin Musnad na Ahmad bin Hanbal mai lamba ta 11,802, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, yace nayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar la'asar. Yace kana yaqumu al-asr yaqumu al-asr fi rak'atayn al-ulatayn fi kulli rak'atin qadra qira'ati 15 aya. Manzon Allah sallam nayi sallar la'asar da shi, yace yana karanta adadin dadewar da yake a sallar la'asar kamar wato adadin dadewar da zaka yi har ka karanta ayoyi guda 15. Kaga wannan hadisin sai ce wa fil akhirataini, wato rako'in karshe kuma guda biyun karshe sai yake cewa qadra nisfu zalika, yana yin rabin haka. Kaga wannan hadisin ya zo mana da raka'a hudu kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da su a sallar la'asar. Sannan mu je sallar magariba. Hadisin yana cikin wato al-Mustadrak na Imam al-Hakim, hadisi mai lamba ta 11,137, wanda Abi Hurairah ne rawaito hadisin manzo Allah yake cewa la tutiru bi thalathin tashabbahu bi salatil maghrib, wato kar ku yi
sallar wato wutri kar ku dinga yin saraka uku, domin yin saraka uku zai zamto kun yi kamancece ne da sallar magariba. Kaga wannan hadisin manzo Allah yana nuna masa sallar magariba raka'a nawa ce, raka'a uku ce kenan. Kaga wato ya tunda ya ce bi salatin, kaga ya nuna cewa sallar magariba raka'a uku ce. Sannan kuma salatul isha, dalili akan sallar isharar adadin rakawoyin ta mu dauko wancan hadisin na Abdullahi dan Umar wanda yake cewa sallaitu ma'a rasulillahi sallam al-isha 4, nayi sallah tare da manzon Allah sallam raka'a 4, wanda hadisin na fara kawowa. Wannan ya ishe ka dalili, ya ce babu hadisai, to ga hadisan mun kawo. A bidiyo na gaba insha Allah zan kawo hadisan da suka yi magana akan lokutan sallah a jumlace da kuma a rarrabe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kalubalen yana nan. Hadisin da ya yi warware komi a cikin magana hadisi, je ka cikin Sahihul Bukhari wanda ya warware komi akan maganar sallah, kawai cewa yayi in ka je Sahihul Bukhari al-Mujallad salis hadisi na 4302 cewa yayi sallu salata kaza fihi ni kaza. Kawai iyaka ya gama warwarewa ne, yace kaza din nan da kaji na faɗi haka hadisin yace sallu salata kaza fihi ni kaza. Wai manzo Allah ya kira sahabbai ya masa bayani yace to ku yi sallah lokaci kaza, sallar kaza kuma ku yi ta lokaci kaza, sallar kaza ku yi ta lokaci kaza. Ba adadin, ba ma time din, ba lokacin. Kaza lokaci ne, kaza shine dama Bahaushe ya dauka. Wane zai zame ne yace mana wai kaza kaza, to wannan kaza din dama ai larabci ne, wato abinda ba a ayyana shi ba shi ake cewa kaza. To shi yasa ka san sun yi barazana ne suka kori masu bin Qur'ani, saboda su masu bin Qur'ani ba karatun littattafai suke ba. Mabiya Qur'ani da yawa sun dauka raka'o'in sallah na nan rubuce cikin littafi, da raka'o'in da lokutan da komi, wallahi sun dauka suna nan cikin hadisi. Jama'a akwai abun mamaki ga duk wanda ya saurari wannan bidiyon. Wato duk yawan hadisan da suka zo da maganganu akan lokutan sallah. A baya na yi bayani akan adadin raka'o'in sallah, na ba da amsa ƙarƙashin wannan bidiyon da na sa a baya. Sannan yanzu insha Allah zan kawo hadisan da suka yi magana akan lokutan sallah. Akwai hadisi wanda manzon Allah sallam tun daga kan sallar azhar har zuwa sallar isha yau ba sahabbai bayani, kamar yadda mala'ika Jibril ya zo ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma ya sanar da sahabbai, wanda dama sakon Allah yana zuwa ta hanyar Jibril ne zuwa ga manzon Allah, kamar yadda Alqur'ani ma haka ya sauka. Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ma'ana ruhi amintacce ne ya saukar da wannan Alqur'ani, shine Jibril alaihi salam. Kafin nan abinda zai baku mamaki, a bidiyon za ku ji inda yake bayani, yake cewa mabiyansu da yawa an san ba sa karatun littattafai, shi yasa ake rudar su, sun zata akwai lokutan sallah a cikin hadisi da kuma raka'o'in sallah, sun zata akwai. To abin da ya ban mamaki shine, ai dama duk wanda kasancewa bai san abu ba baya karatu, shine zaka batar da shi. In ka ce mai babu, ai dole yadda. Ka ce ba sa karatu, dole in ka ce musu babu hadisan nan za su yarda, tunda ba karanta suke ba. Amma mu da muke karanta mun san akwai su, ba za mu taba gajiya da kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba insha Allah. Ga amsa kamar haka akan lokutan sallah, gashi inda suka zo a hadisi ba ɗaya ba ma. Zan fara ba da misali da hadisin da ya zo a cikin sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba ta 393. Wanda manzon Allah, wanda hadisin Abdullahi bin Abbas ne ya rawaito shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ammani Jibril inda albayt marrataini fa salla bi az-zuhra hina zalati ash-shams wa kanat qadra ash-shirak. Manzon Allah zai fare mana bayani akan lokacin sallar azhar, kuma lokaci guda biyu annabi mana bayani, da lokacin farko da lokacin ƙarshe. Hadisin yace manzon Allah yace mana Jibril ya zo sun yi ta sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace sai ya jani sallar azhar. Lokacin da muka yi sallah azhar sai yace hina zalati shams, lokacin da rana ta karkace daga tsakiyar sama, rana ta zawali. A lokacin su babu agogo ballantana a ce karfe kaza, ta haka ake iya ganewa ta karkatar rana ko faduwarta ko bullowarta. Yace wa salla bi al-asra, yayi kuma sallar la'asar da ni, ga lokacin sallar la'asar kuma yace yayi sallar la'asar da ni hina kana zilluhu mithlahu, lokacin da inuwa komai ta daidai da tsayin shi. Wa salla bi al-maghrib, ya sallan magriba da ni
hina afdara as-sa'im lokacin da mai azumi yake shan ruwa lokacin da rana ta fadi. Yace wa salla bil isha hina gaba shafaku, yayi sallar isha da ni lokacin da shafaki ya buya, ma'ana wannan jajajen da yake sama ya karkace daga tsakiyar sama. Yace wa salla bil fajr hina hudima at-ta'am wash-sharabu ala as-sa'imi, ya salla asuba da ni lokacin da ake haramta ci da sha ga wanda yake mai azumi, ma'ana lokacin da alfijiri ke fitowa, ai lokacin mai azumi zai daina ci, kamar yadda Allah ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Na'am, sai yake cewa falamma kana al-ghadu, lokacin da washe gari yayi, anan Jibril ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin sallah na farko, ma'ana sallah kowace akwai lokacin muhtarinta na farko, akwai kuma lokacinta na ƙarshe, wanda in ka bari wannan lokacin ya fita ka yi laifi. Yace to washe gari sai ya zo sallah biyar zuhra, sai sallah azhar da ni hina kana zilluhu mithlahu, wato lokacin da tsino komai ta daidai da shi, sallah azhar kenan, kaga ta dan kara gaba. Yace wa salla bi al-asr hina kana zilluhu mithlaihi, yayi sallar la'asar da ni lokacin da komai tsayin shi ya ninka shi sau biyu, kaga lokacin rana ta kusa faduwa, rana ta dan tafi kenan. Wa salla bi al-maghrib hina aftara as-sa'im, ita kuma magriba lokacin ta ɗaya ne. Yace yayi sallar magriba da ni lokacin da mai azumi yake shan ruwa, wato lokacin da rana ta fadi kenan. Wa salla bi al-isha ila thuluthil layl, wato yayi sallah da ni zuwa 1/3 dare, ya jinkirta ta ila zu silisul layl al-akhir kenan. Sai yake cewa wa salla bi al-fajr fa asfara, yi sallar asuba da ni lokacin ne, sai jinkirta ta har zuwa lokacin da sama ta fara yin yalo, ma'ana alamun rana tana neman ketowa kenan. Sai ce wa qala ya Muhammad, sai ce ya annabi Muhammad, ya kai mu ya Muhammad, hada waqtul anbiya, wannan shine lokutan annabawa, min qablika, kafin kai a wannan lokutan annaba suke yin sallah, haka Allah ya tsara. Yace wal waqtu ma baina hadaini al-waqtaini, lokacin da zaka yi sallah da kai da al'ummarka tsakanin wayannan guda biyu, da na yanzu da na jiya, wato wayannan su ne lokutan sallah. Abinda zai ƙara ƙarfafa wannan, ba na so bidiyon ya tsayi, zan katse shi, bidiyo na gaba zan ƙara ɗorawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ko iya nan mun fahimci ga hadisi ƙarara inda ya zo da lokacin sallah. Ga wanda yake bibiya, a ji a duba sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba ta 393. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace kuma ya ganar da mu gaskiya. Tafsiri da rediyo a Bauchi, sai suka dauke ni na wasu tafsiri a gidan rediyon Bauchi. To daga nan sai wadansu manyan mutane daga cikin ma'aikatan gwamnati yan ɗariƙar Tijjaniya suka sami suka ce tafsirin nan da kake yi. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan takaitaccen bidiyo, za ku ga wani yaro inda ya kafa Shek Dahiru Usman Bauchi ya kafa bidiyonsa, wanda tun yana da rayuwarsa, wato ake yi masa tambayoyi na ainihin tarihin rayuwarsa, yake ba da amsa. Shi ne wannan yaron ya je kutsuro yake irin wannan shigantaka ma shehi. Gaskiya yaro, za mu baka shawara kuma za mu maka nasiha. Shawarwarin da za mu baka bai kamata ba dattijo irin wannan mai shekaru, mutum mahalarcin alkur'ani mai girma, mutum masanin ilimi irin wannan babban malami, ka kafe shi ka zo kana masa irin wannan abin da kake yi. To gaskiya bai halitta kai haka ba. Ya kuma kamace ka a matsayinka na musulmi ka zo kana yi manya rashin kunya irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi wannan littafin da kake gani at-Tibyan na wajen Imam Nawawi, daga ciki ga abubuwan da yake cewa. Wannan hadisin ya zo an Abi Musa al-Ash'ari. Wannan hadisin ya zo daga ainihi wato baban Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata a kansa. Kale yace, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam,
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ijlalillahi, lallai yana daga girmama Allah subhanahu wa ta'ala ikirami zi shaibatin musulmi, shi ne girmama ma'abuci furfura wanda yake musulmi. Dattijo irin wannan wanda ya yi furfura haka sosai, bai kamata a ci kana zagin shi ba. Wahamilul Qur'an, da wanda yake ɗauke da hadda alƙur'ani, kaga bayan kasancewar tsoho dattijo mai shekaru kuma mutum ne wanda yake mahaddacin alƙur'ani mai girma. Kaga kenan bai kamata a ce mutumin da yake makarancin alƙur'ani mai girma ba ka zo kana mishi irin wannan cin mutunci. To wannan shi ne hadisin duk da yake ba har ƙarshen shi bane, wannan shi ne muhaddis shahid a wannan hadisi. Shi ya sama magana da ta tabbata daga ainihin Imam Jalalaini shi ne Abi Hanifa da kuma Imam Shafi. To su biyu wa'annan Allah ya saka musu da alhaidi suka ce in lam yakun ulama'u awliya Allahi, idan malamai ba su zanto waliyan ubangiji ba fa laysa lillahi wali, lallai a wajen Allah babu wani wali in dai malamai ba su zanto waliyan ubangiji ba. To wannan malamin duk abin da zaka faɗa kai ka san malami, yanzu ya kamata wannan abin da kake yi mishi ka dinga yi mishi abu ka kafe shi a duniya, mutum mai ɗimbin mabiya, mutumin da yake da ƴaƴaye masu yawa. Ka ji tsoron Allah, addinin ka wanda kake yi ba ka da tabbaci Allah ya karɓi addinin ka ko bai karɓa ba, kuma duk abin da kake yi mala'iku suna rubucewa. Sannan kai kanka aikin ka baka da garanti a kan shi. Bai kamata ba mutum ya zo ya ɗauka kamar kai kana nuna kai naka na ƙwarai ne, na wani ba na ƙwarai ba ne. Na rantse maka da Allah irin wannan sai an je kiyama kaga abin ya sha bambam. Saboda haka yana da kyau ku dinga ainihin lura da abin da kuke yi. Ku daina yin abubuwan da bai kamata ba. Ku dinga kafa dattawan mutane, ku dinga kafa shugabannin mutane. A zo a yi ta zage-zage ana ciye-ciyen mutunci. Daɗa umma ne, umma ya aikata ma aiki ne wanda kake ganin ba daidai bane gare ka, ai ya riga ya rasu, ya riga ya sadu da abin da ya aikata. Shi yasa ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa idan mutum ya rasu to ku kame daga ainihin munanan ayyukansa, ku dinga ambatan ayyukansa wanda suke kyawawa. An fahimta ko, domin su sun sadu zuwa ga abubuwan da suka aikata. To menene na hikima kai kuma ka zo ka kafa bidiyonsa, ka zo kana irin wannan shakiyanci, kana irin wannan abubuwan, kana karkace baki, kana isgili. Wannan isgili ne kake. Allah maɗaukakin sarki abu isgilin nan da kake yi da bakinka, wallahi Allah zai iya jarabtar ka, kuma baka san bakin wani ba. Yanzu yadda kake wannan abun, wani yana iya faɗin mummunan magana a kanka, wani ta iya yiwa yana da kambun baka, kila ya zo ya yi mummunan magana a kanka ko wani abu makamancin haka, ko wani baka san yanayin kusancin shi da Allah bai faɗi mummunan lafazi a kanka, kaga abu bai yi daɗi ba. Saboda haka Allah ku kiyaye irin wannan abin da kuke baya da kyau. Shi addinin musulunci yana da tsari, kuma addinin nan na Allah ne ba naka bane, kuma Allah yana gafara daga wanda ya ga dama, kuma yana azaba ga wanda ya so. Amma bai kamata ba ku dinga kafe manyan malama a duniya, ku dinga kafe su, kuna cin mutuncin su, kuna yi musu irin haka. In ba Najeriya ba, gado ina ake irin wannan abu wanda baya da amfani. Ƙananan yara wanda ba ku kai ko tattaɓa kunnen shi ba, ku fito kuna irin wannan rashin kunya da sauransu. Wannan bai kamata ba. Wanda yake ko ƴaƴan shi jikokin shi ma sun fika karatun, sun fika komai, amma ka zo kana wulakanta dattijo malami a Najeriya, wanda wasu ƙasashe suke ainihin wato suke burin ina ma a ce a ƙasashen su an kai irin wannan mutum, amma shi ne kuke kafewa kuna ce mutunci dan ba masharafin ku iri ɗaya bane. Saboda haka duk Allah ku kiyaye, ku dinga sana abin da ya kamata. Saboda haka Allah Ubangiji ya rufa mana asiri da duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu nada abin da. To masha Allah, a bayan kammalawa da jana'izar wato masussuka mun kai shi mun je mun binne shi a kabarinsa. To kafin mu yi sallama da ku, bari mu leƙa labaran wato Nijar mu ga abin da ake fafatawa a can da kuma makwabtan Nijar.
Da farko bari mu fara da jaridan Da Magaram, abinda ta wallafa mana a shafin su na intanet wato Facebook, inda suka ce Tawa RJNP wannan ƙungiya ta gudanar da aikin tsaftace muhalli a CSI wato Sabon Gari. A ranar Asabar 6 ga watan Yuli shekara ta 2026 matasan RGNP na yankin Tawa sun gudanar da babban aikin tsaftace muhalli a cibiyar lafiya ta CSI Sabon Gari. Sun ware wurin gaba ɗaya, wato sun share wurin gaba ɗaya tare da kwashe shara domin samar da muhalli mai tsafta da lafiya wato ga marasa lafiya da kuma ma'aikata. Wannan aiki na nuna jajircewan matasa wajen hidimtawa al'umma da inganta tsafta da kuma haɗin kai. So za mu nuna muku cikakken abu a hotuna a nan gaba. Nan kuma za mu yi ƙara'i ne abin da ya faru a dawowar shugaban ƙasa mai girma Abdulrahman Chani, sakamakon ba mu kawo muku update a kai ba. Muka ga cewa ko ɗan yadi ya kamata mu ma kar a bar mu a baya. Wannan al'amari ne wanda yake mai muhimmanci. Fadar shugaban ƙasa mai girma Janar Abdulrahman Chani, shugaban ƙasa ya dawo Yamai a ranar Juma'a 5 ga watan Yuli shekara ta 2026 bayan kammala ziyarar tasa ta tsawon awanni 28 ma'ana kwana 2 a birnin Ankara a jamhuriyar Turkiyya. Idan ba ku manta ba dama shi shugaban ƙasa Abdulrahman Chani ya tafi wato ƙasar Turkiyya domin su je su tattauna don ƙoƙarin kawo wa Nijar wasu abubuwa na ci gaba da kuma samun haɗin kan ƙasan don gudanar da wasu abubuwa da suka shafi ci gaban ƙasashen gaba ɗaya. To wannan shi ne magana ake a kan dawowarsa, shi ma za mu kawo muku cikakken yadda abun ya gudana a hotuna nan gaba kaɗan. A lokacin saukarsa daga jirgi, Firayim Minista watan mai girma Ali Muhammad Lamin Zain tare da mambobin majalisar ƙasa wato don tsaron ƙasa, mambobin gwamnati da sauran manyan jami'ai ne suka tarbe shi watan kafin ya wuce zuwa fadar shugaban ƙasa. Wannan shi ne. Idan kuma muka dawo ta nan ɓangaren za mu ga cewa gwamnatin jihar Tilibiri, Kanal Maina Bukar tare da wasu manyan jami'an wato gudanarwa ta jihar sun halarci wani taron addu'ar haɗin gwiwa wanda aka gudanar tare da karatun Alƙur'ani mai girma a wannan Asabar 6 ga watan Yuli shekara ta 2026 a masallacin Tilla Kaina. Wannan taro na ibada ya gudana ne tare da haɗin gwiwar al'umma da shugabanni domin neman taimakon Allah da roƙon zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali a faɗin jamhuriyar Nijar. Mahalarta taron sun yi addu'o'in fatan Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa tare da ƙarfafa haɗin kai wato na al'umma da kuma inganta zaman tare cikin lumana a ƙasar. Haka kuma gwamnati Tilibiri ta yi kira ga ci gaba da irin waɗannan addu'o'i a matakin al'umma domin tallafawa ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wato Nijar. Za mu nuna muku shi ma cikakken hotuna a nan gaba. Idan kuma muka dawo nan a Zindar Bes za mu ga sun rawaito cewa damina ta fara kankama a wasu sassan Nijar. Yaya abin yake a yankinku? Ga ƙarin bayani. Damina ta fara kankama a wasu yankuna na ƙasar Nijar ciki har da jihar Zindar. Tun bayan saukar ruwan sama na farko, wato manoma a yankunan
Magarya, Mariya da ke kudancin Damagaram sun riga sun fara aikin wato shuka cikin fatan samun wato albarkan noma. Sai dai a ɗaya ɓangaren kuma musamman a arewacin jihar kamar yankin Tanut, har yanzu al'umma na ci gaba da jiran isowar ruwan wato na damina domin su fara ayyukan nasu na noma. To a wajenku yaya abin yake? An fara samun ruwan sama ko har yanzu ana ci gaba da jira? Ku bayyana mana halin da ake ciki a yankinku a cikin wato sharhi, ma'ana a comment section. To wannan shine labari kusan na ƙarshe amma ba shi na ƙarshen ba, inda za mu ga cewa gwamnatin jihar Zindar Kanal Masallaci Muhammad Sani ya jagoranci bikin ƙaddamar da tseren gudu na ɗaukar sabbin jami'an rundunar 'yan sandan ƙasa ta Nijar, wanda aka gudanar a safiyar yau a babban tafki da ke cikin shiya ta 5 ta birnin Zindar. Gwamnan ya isa wajen taron tare da manyan mataimakansa da sauran jami'an gwamnati domin ƙaddamar da wannan muhimmin mataki na farko a tsarin zaɓen sabbin jami'ai wato 'yan sanda. Wannan kenan, shi ma za ku ga cikakken yadda abin ya faru a cikin hotuna a nan gaba kaɗan. To wannan shi ne kusan za mu ce za mu rufe da shi wannan labari ga shi kamar haka. Dubban mabiya ɗariƙar Tijjaniya daga sassa daban-daban na jihar wato Nijar da wasu ƙasashen Afirka sun hallara a ƙauyen kusa da ke ƙaramar hukumar waton gundumomin domin halartar taron diwani na shekara-shekara kamar yadda aka saba gudanarwa bayan babban sallah. Taron ya haɗa mabiya daga Nijar, Nijeriya, Senegal, Mali, Kamaru, Chadi da sauran ƙasashe, inda aka gudanar da zikiri, wazifa, wa'azi da addu'o'in neman zaman lafiya, tsaro da haɗin kan al'umma. Taron ya samu halartar gwamnan jihar Zindar Kanal Masallaci Muhammad Sani tare da jami'an gwamnati, sarakunan gargajiya da shugabannin addinai. Gwamnati Zindar ta ce jawabin da ya gabatar, gwamnan ya yaba da gudunmuwar da mabiya ɗariƙar Tijjaniya ke bayarwa wajen inganta zaman lafiya da haɗin kan ƙasa, inda ya buƙaci mahalarta taron su ci gaba da yi wa Nijar addu'o'in samun kwanciyar hankali da ci gaba. Ana ɗaukar taron diwani na ƙasa a matsayin ɗaya daga cikin manyan tarurrukan addini a yankin, wanda ke ƙarfafa zumunci tsakanin al'ummomin ƙasashe daban-daban tare da wato bunƙasa ƙimomin zaman lafiya, haɗin kai, da kuma fahimtar juna. To wannan shi ne rahotonmu na ƙarshe, saura kuma mu nuna muku ainihin yadda abin ya gudana a cikin hotuna, don haka ku biyo mu domin ganin yadda abin ya gudana gaba ɗaya. Bara mu fara da batun tsaftace muhalli. Waɗannan su ne wato wanda suka yi wannan ƙoƙari, masu ƙoƙari wajen su ga sun tsaftace muhalli da dai sauran abin da muka karanto muku a baya sun aikata na abin a yaba. Ga su kamar yadda kuke gani a cikin hotuna, wanda suka yi hakan domin tsaftace muhalli da kuma ƙara samun ƙarfafa juna da haɗin kan juna da kuma kawo ci gaban ƙasa. To Allah ya saka musu alkhairi. Wannan kuma shi ne kamar yadda kuke a cikin hotuna, inda mai girma Abdurrahman Chani ya sauka daga filin jirgin sama, inda shi Muhammad Lamin Zin ya zo ya tarbe shi da sauran jami'an gwamnati
da dai sauran sojawa ga su nan kamar yadda kuke gani. Wannan shi ne a lokacin da wato yake sauka ɗin kamar yadda gashi kuke gani a cikin hotuna. Alhamdulillah tafiya ta yi kyau, an je lafiya kuma an dawo lafiya, an samu ƙasa lafiya cikin kwanciyar hankali da lumana, ga al'umma nan cikin nishaɗi da jin daɗi sun tarbi shugaba bayan dawowansa. Wannan kuma shi ne kamar yadda kuke gani taron karatun Alƙur'ani da muka yi bayani shi ma, inda muka ce za mu kawo muku gashi nan kamar yadda kuke gani a cikin hotuna. Shi ne inda aka gudanar da karatun Alƙur'ani mai girma kamar yadda dai mun yi jawabi a baya, ba buƙatan sai an sake maimaita dogon bayani. Wannan kuma gashi nan dai kuna gani wajen gasan wato tseren gudu wanda muka kawo rahoto a kai, shi ma gashi nan kuna gani a cikin hotuna yadda abun ya gudana, wanda aka yi domin ɗaukan sabbin ma'aikatan 'yan sanda dai da sauran abubuwa da muka yi bayani a baya. Alhamdulillah shi ma. Wannan kuwa shi ne taron da aka yi na wato gabatar da karatun diwani, wazifa, wanda wato jagorori na ɗariƙan Tijjaniya suka gabatar, wanda aka saba yi duk shekara na bayan babban sallah, wanda kusan shi ne ma rahotonmu na ƙarshe da muka gudanar. Alhamdulillah kun ga shi ma an samu natija, an samu mahalarta da yawa kuma taro ya yi kyau tunda an yi lafiya an kuma tashi lafiya kamar yadda aka saba. Ga mutane nan ku gani cikin natsuwa da kwanciyar hankali. To abin da ake buri dama kenan ya tabbata, a ce koyaushe ana ƙara samun ci gaba da kuma haɗin kan al'umma a koyaushe, domin wannan abun yana da matuƙar muhimmanci, inda taro ne da ya haɗa wato ba ma Nijar kaɗai ba kamar yadda muka gani a baya, ya haɗa hadda ƙasashe na kusa da Nijar irin su Mali, Alger, Najeriya da sauran dai ƙasashe dai ga su nan, wanda masha Allah kuma wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ga su nan cikin natsuwa maza da mata, wanda wannan abun a yaba ne, kuma Allah ya ƙara kawo duk abin da zai kawo zaman lafiya da ci gaba a ƙasa ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi ma baki ɗaya. To a nan za mu tsaya, muna muku fatan alkhairi da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Za ku yi mana sharing ɗinsa, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a sashin sharhi wato comment section. Mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.